Mata TV, ku danna subscribe, kara ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Mun gode. Lallai ma wannan lallai ma wannan lallai ma wannan lallai ma wannan dama a duniyar mahaukata akwai irin ƙwari dinnan ikon Allah. ayo rage baki ayo rage baki lallai ma wannan ayo rage baki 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 Wannan ba dan gidan malam Mudi bane. Ya sha bai faru da shi haka. Gaskiya na zama addu'a. Na tabbata. Bismillahir rahmanir rahim. Malam da Allah ka kai mai addu'a. Malam da Allah ka kai mai addu'a. Da Allah malam ka kai mai san mutum. Malam ka kai mai addu'a. Da Allah malam ka bani amma. What? Wannan amma.
Action! Ku zo. Rike. Magana ta. Kaka kalle. Wai. Da Allah malam kamar na mahaukaci na. Ban mahaukaci. Ranar Monday za mu sako muku shi kar ku damu. Masu yau muku shiga YouTube channel ɗina mai suna Meje ‘yan mata TV. Na ga muku ba su magana da Allah. Gaskiya wayannan makareta ba laifi. Yarna na wada musu kasa ɗaya suke yi. Yarna na suna wada musu. Dan Allah ku mana shiru da Allah. Wannan mahaukaci na. Zo ka yi sai an ce ku to za ku so. Su makareta ha. Makareta ha. Makareci da Allah ka zo ku ce su danna subscribe a yi mijin ‘yan mata TV. Su danna subscribe.